baka da imani sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana batanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka. Jita Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series. Dan Allah, dan annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. To Allah ka taimaka mu. Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshen ka ba, idanuwanka kawai na taɓa. Likita ina baba yake? Me ya same shi? An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of well-being. Mama saraka saboda annabi. Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce. Ta bugawa a jarida. Dole ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na. Gaba wallahi ga duniya shi. Ji nake kamar ina cin naman kaza. Ai Anisa ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba. Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba. Daga Allah ne. Wallahi tun da muke a rayuwar mu wallahi ni ban taba sata ba. Daga ni har mahaifina wallahi ba mu taba daukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri. Amma da sai na je har kotun kolu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin tonan asiri ne. How and why? Find out in Daga Allah ne. Executive producer Samina Bajinta. Screenplay Abakar Ayo. Story and produced by Samina Bajinta, directed by M. Sagir da D. Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Ya ke ciki? Ana rabu. Hello Habib. Mun kammala wannan aikin. That's right. Good. Kana ina yanzu? Ba sai na zo ba. Kawai ku ɗauke ta ku je ku jefar da ta a cikin juji ko bola ko daji anywhere da inda ba za ka ko ku rugar da ta ku tafiya ku. To za mu zo mu karɓar ragowar kuɗin aikin. An gama da ita. Yawa, thank you very much. Alhamdulillah. Sorry. Assalamu alaikum. Kuka da mu. Na gaji. Ni da Allah. Wa dalla in baka da bayana zan iya tabbata da Allah. Kamar me fa? Tabbata Allah gidan Alhaji Musa. Alhaji Musa. Wani dai mai kama da sunan ba su daɗe tarewa ba ga wani gida can mai bakin gate. Something like ina jin sunan amma ba zai daɗe tarewa ba gaskiya. Ko tare da Allah Zara a gidan Allah ka san ta. Zara. Ta mutanen da ba su fi kwana 3 da tarewa ba kaga ba zan san wace ce a gidan da ya sunan wancan ba. Amma tabbas something sunan dai ina jin a gidan amma ba zan ce ga ta ba ko fuskar ta. Baka san wani a gidan ba ko yara ne wani a gidan duk baka sani ba. Wallahi ban sani ba mu kai ga sanin haka ba tukunna. Amma zamantakewa na rayuwa da kullum za a iya sanin me a cikin gidan da suwaye. Ka san yanayin mutum idan ya ga yarinya je da ita wata ta mu wannan kuma idan mutum zai aure kamata dan bincika ka san abubuwa ka gane gaskiya musamman magana aure gaskiya ya zan ga tambaya ji mu da kan gida to ba matsala insha Allah musamman magana aure
wasa bace ni kaina zan iya taya ka tuntubar sanya ake ciki. Allah da in na san komai I will let you know sai mu san yadda za a yi ka sani. Nagode Allah ko zan sami lamba kai Allah. Ba matsala insha Allah. Insha Allah 00 66 22 88 44. Na suna malamin da Allah. Suna na Babs. Nagode Allah. Ko dan wadan dan yake kokara sai. Ba da nagode. Yau Abdullahi. A shogo? Kuje kai ne wannan. Habib ba karamin daɗi ne ji ba ya samu wani labarin. Damu wannan yarin ita kaɗai ta tsoka da min ido. Ita take damun rayuwata. Bari in ba ku kuɗin ku. Zan ɗora muku extra 50,000 a kai. Godiya muke wannan rabu. Wannan account ɗin naka ne? Shi ne, sawa shi a cikin wannan rabu. Ya shigo? Ya shigo na da su da su. Sun shigo ranka da godiya muke. Allah a kula saboda mutane. Ta haɗa wannan baka da mutane. An gaba wannan hannu. Dani, ta faɗa. Alhaji. Na. Cewa ne yanzu haka za mu sa ido mu shiru mu bar abin nan din batan yarinya nan haka. Yanzu Hajiya duk irin abin da nake wace gani ba, ni ne wurin yan sanda, ni ne wannan layi, ni ne gidan rido, duk tunani na akan ta yake. Ni kaina ba da nutsuwa ko wanka ba na yi. Kiman adalci mana. Cewa ne Alhaji ya kamata a dan sa abin nan din malamai mana a ciki. Hajiya ina hankalinki ki jiya nake gaya miki na ba malam Isa ya saukarar Qur'ani da addu'o'i da yanke duk ana yi. Ana yi wannan Hajiya ya kamata ki min adalci. Alhaji ba za ka gane ba. Ka san ina cikin tashin hankali a ruɗe nake wallahi. Gaskiya ne. Ni na san ba za ki gane ba kuma na tabbatar da cewa yes akwai matsala. Na ga ka raba kowa kuɗi. Ka ware wasu a gefe. Baka ce da ni komai ba. Na ji daɗin wannan tambayar taka. Waɗannan kuɗaɗen da ka ga na ware su ne za mu je mu taimaka wa wannan marainiyar yarinyar da su. Ba zai yi ba oga, ya mu da shan wahalan aiki a ci za a ɗauki kuɗi a ba wata banza can. Ya Allah saurara. Kina yawan yi min katsalandan zai a cikin sabgogina. Ina gaya miki. Haba oga. Zai gaskiya ta gaya maka. Gaskiya bana goyon bayan wannan tsarin. Maganar gaskiya in dai haka ne bana goyon bayan wannan tsarin. An zo wajen. An zo gun. Da kyau. Na gane inda aka rasa. Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari wacce zo muku da ita ta ba. Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba. Dama kuɗi muke wa aiki ba Habib muke wa ba. Komai ya zo ƙarshe. Zo mu tafi. Kai bugutai. Idan su ba su san ba, na san ka san ni wane ne. Ka san kuma me zan iya aikatawa ga dukkan mutumin da ya kokarin cin amanata. Ina so ka sani ni da kai magembo ne da mangarsi. Duk inda kafarka take to tawa tana gurin. Haka ce? Ku je! Yaro man kaza ne, bai san wuta ba sai ya taka. Zan nuna muku. Mu zuba! Mu zuba! Zubaina, kin san abin da nake tunani kuwa? A'a sai kin faɗa. Ni fa gaba ɗaya lamarin mutanen nan na tsorata da shi sosai. Wallahi ni ma haka. Saboda idan kika lura za ki ga yarinyar nan fa kwata-kwata ba ta zo suka kyale ni ba. Ke iya yarinyar nan ma kika gani. Ina wannan gajeren nan da ke wannan gefen? To ai har shi bai so aka bar ki ba. Ni dai gaskiya
shawara ta shine kawai ko dai zamu bar wajen nan koda na dan kankanin lokaci ne. Kai, mu je ina kuma? Kin ga, ni fa kawai a shawarce, kawai kamata ya mu je mu kai report wurin 'yan sanda. Police what? Kina cikin hayyacin ki kuwa? Police station fa kike ce ba. To ai da zaran muka fara fa wannan tunanin da wurwuri, za mu lalata komai. Ogan nan nasu fa babu irin kokarin da baya yi akan mu. Da zaran fa magana yi likin, shi ma ya shiga hannu. Gaskiya ne. Kuma kin ga ba dan shi ba. Wallahi da yanzu sun kashe ni. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malama Zara, shin ku da gidan ba ma ku? A'a yallaɓai ni ba 'yar gidan ba ce ba, ban san komai game da gidan ba. Ma idan ya gaya min kuma kamar ba ku da gidan ba ne. A'a. Yanzu kana nufin ranar kwanan su ɗaya da tarewa kenan? Akwai lauje a cikin naɗin wannan al'amarin ku. Akwai sarƙiya sosai a wannan lamarin, amma dai za a yi sai mun gano wannan abu. Insha Allah. Dai za a yi sai mun gano wannan abin da yake cikin wannan al'amarin. A'a. To Allah ya sa. Amin. Ba magana shi. Ka ji yadda muka yi mai gida. San ba mu kashe ta ba. Ban ji daɗin abin da ya faru ba. Amma babu komai. Tun da yanzu kun dawo kuna tare da ni. Kuma kun nuna kuɗi kuke a aiki. Babu damu. Amma ya zama dole. Habib da Zubaina sai sun mutu. Kaka damu honorable, wannan shine mafi sauki in dai da 'ya'yan banki. Bari ka ji honorable, ko mahaifina sai na kawar da shi in dai da 'ya'yan banki. Amma akwai sharadi. Wannan karan sai na gaggawa su ido da ido. Honorable, da zaran mun kama su ba za mu kashe su ba. Sai ka zo ka gan su ido na ganin ido, idanka da nasu. Ba haka da ke nufi ba. Gawar kawai nake son. An gama wani rabu. Duk abin da ka ce shi za a yi. Sun fice kenan. To za mu zauna a nan mu jira su sai sun dawo. Ba ka tunanin guduwa suka yi? Ba za su gudu ba, domin ba za su kawo za mu zo ba. Kin manta Habib yana tare da su? Gaskiya ne fish. Kanka yana kawo wuta. Halo. Brutal, na san ka dawo gidan na neman yaran nan. Habib, ina so ka sani, ba za ka taɓa ɓoyewa a garin nan ba. Dole sai na nemo ka. Da kai da wannan tsakuwar yarinyar da ka ɓoye. To ina so ne sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama. Idan da na so, da yanzu nan zan bawa 'yan sanda umarni su naɗe ka a nan inda kake yanzu. To amma ba haka nake son wasan ya kasance ba. Ina so na ga faɗuwar ka ne a lokacin da kake tsakiyar da na sanin aikata min batulci. Batulci ai kai ne ka fara koya min shi. Idan ku akwai wadda zai nadama, to bayan kai ne. Ni ai na riga na gama yin tawa nadama. Tun daga yaron da na raina nan ya riga da yayi min batulci. Yanzu taka nake jira. Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka. Kai yaro, tsaya iya matsayinka kada zancen 'yan duniya ya buɗe ka. Ina so ka sani shi babu ruwan arziki da gashi. Kowa Allah ya yi wa, dole sai dai a kalle shi. Haka mai magana jari ya ce. Kai ka san shi, ni ban ma san shi ba. Kuɗi su ne karin maganar da na fi sani a duniya, kuma da ya fi tasiri a gurina.
sai an jima. Wannan ɗan wahalan ne ko? Ƙwarai ma kuwa. Ku zo mu tafi. Dama na gaya muku ba zai bar su a cikin wannan gidan ba. Idan ya san wata ai bai san wata ba. Kukan jariri nake ji. A nan ɓarin ne ko anan? Allah kai ne mai rahama mai jin ƙai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah. Ba a ɗaukar jinka ranar tafiyar. A nan ne ranar take da rana. A komai da irin lissafin biri yake yi. Garin da aka ce damuna ta sauka tabbas lissafinsa ya ƙare. Alhaji ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka. Ni kuma na gane ba. Sanarwar ke so kike in bari bacci ya dauke ni a harbe ni kamar yadda dake ta saka a zuciya. Kaga ka saki kama nan fa ka kama Allah. Gashi kuma Alhaji duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu. Dan Allah nan wai me yasa kai Allah samu wai kai ni wani lokaci baka da kangado wallahi wallahi. Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min firawna wa mali. Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series. Abin tausayi, agoleci tana hawaye, agoleci ta shiga yanayi, agoleci na babu daɗi, agoleci. Ni ba wai ba na son ka bane, amma kawai ni ba zan taɓa son abin da Amira take so. Amira kuma I don't have feeling for her, ba na ƙaunarta ko kaɗan. Mutumin ne fa da halamun kamar ya fara soyayya, amma ba da tabbaci. Daga yau za ta dawo ba ta da kyau. Zan kona fuskar ta da acid. Acid? Amira me ke bukata a wurina? Menene matsalar ki? Hamida ke ce matsalata Hamida ke ce. Da masu iya magana sun ce so mun hauka zub da yau. Sam ban ji dai. Ba fa bare bane ku uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne? Wani irin tayi ka ko dai tayiyo ne kai da kake shigowa gida da fada. Story Simon Suleiman Bajinta. Screenplay Abubakar Ayyo. Executive Producer Simon Suleiman Bajinta. Shin da gaske ne kana soyayya da irin mai gadin gidan nan? Gaskiya ne Hajiya. Da me ta Laila? Hajiya ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu. So what? Ta fita wa'annan. Ina kuɗi na? Zaki iya kwata ne? Zaka ga abin da zammani yar Hauce. Sunana ne Hau kuma ki bar nan gurin ko la tattaka ki a nan gurin yanzu nan. Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja an yi aikin nan kuwa. Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba. To shi raban shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi. Bada umarni M Sagir di Maradona. Da ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mu mai suna Bajinta Hausa TV. Anan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Komai yayi farko da tsakiya sannan da ƙarshe, kowa yayi barci da sanni sai yayi tashi, da ɗacin gauta gora a baki zai faffashe, hannun da ya watsar dole shi ne zai kwakwashe, idan da yayi kuka zuciya ce ke rarrashe, kwanar garin nisa to makaho bai gane ba. Wai menayi ne ni, wai menayi ne na ga mutane na guduna.